Maulana Sharif Sale Jini shugaba, san ka nake a raina ba zan bar ka ba. Maulana Sharif Sale Jini shugaba, san ka nake a raina ba zan bar ka ba. Ya Allah a ƙara mini lokaci, na san za ka minni na fada tabbaci. Ba shakka arzikin annabi zana ci, babu abin da zane yi ba da sanin ka ba. Tsira gami da aminci Rabbana, guntahe da babu kamar sako ina. Annabi ne muradin kaunin jinjina, har ari sahabu da dukan auliya. Assalamun alaiki batula sharifiya, assalamun alaiki batuli imaniya, assalamun alaiki batulu waliya. Ƙaunar da nake miki ba zai bar ni faɗi ba. Shehu Tijjani na ya kai, marama kaulahi na zo ni na kas da kai. Ahmadu ya wa Jibri ma ƙaran in kai, Maulana Sharif Sale Jini shugaba. Sharif Sale uban duniya, saƙona na zuwa ne daga zuciya. Kai na gani hakika zancen gaskiya, ban gabin da zai sani bar son ka ba. Sai da kai bara masa da na zo ni ina kas da kai. Gausin zamani duk ɗaya ne shi da kai, ban gabin da zai sa ki faɗar ka ba. Billahi lazi shehu a kai na tafi, babu abin faɗi ka gama mana tallafi. Ɗan masu mahalin kwake yin kwafi, ko zan mana gari bai wuce don ku ba. Kowa ya rike kafa ba zai faɗi ba, kai ne wanda halitta kafu ba su san ka ba. Maulana ka kure duk wata martaba, mai hankali ba zai taɓa ja a isar ka ba. Ai matsayinka ya wuce faɗin masani, Barama ya ce a rike ka tsawon zamani. Kai ne shi ne kai kar a yi martani, kuma Barhama aina Barhama. Barhama Sale kai ne gausin zamani, za na faɗi ko da za a yi martani. Ni kan na kasance matini babu ni, sai ikon ku ne ke yadda
so da ni. Sha neman halitta gwarzo sadiki, ɗan saida batula mutumin arziki. Ba a taɓa jin ba kai furcin da mutum zaki, abu Allah da annabi ne ba haihu ba. Maulana Sharif Sale Jini shugaba, san ka nake a raina ba zan bar ka ba. Duk mai ja akan abun nan da nake faɗa, ba komai gobe ba sai na jaddada. Akan ta nake bani bari ka ji har abada. Duk mai son uwa ba zai bar ɗanta ba. Na yi tawassali da Imam Ali Sayyadi, domin Umma Khadija a ƙaran madadi. Don Hasanaini da Muhsina a yi min daɗi, don Zainaba a ƙila uwa a gurin uba. Maulana Sharif Sale Jini shugaba, san ka nake a raina ba zan bar ka ba. Maulana Sharif Abbaji da Hassan da ni, don Allah ga yawa Sharif a kula da ni. Don matsayin Sharif Abba Sale idan gani, don maji daɗi Sharu Abakar ba a san shi ba. Kan na tsaya tilas ne na yi tawassali, Maulana Dr. Usman na gidan Ali. Sufi ka zame mana tushen asali, Abakar ne mai faɗi mana Sharif Sale ba. Maulana Sharif Sale Jini shugaba, san ka nake a raina ba zan bar ka ba. Maulana Sharif Sale Jini shugaba, san ka nake a raina.